Albani suna murna. To da aka je lokacin hankalin su ya tashi, sai Alhaji Hamisu dan Kabalu duk suka tattaru da wannan dan iskar da ake cewa dan Lami Shawu. Duk suka taru aka danna cassette. Gashi wai na ce Shehu Tijjani ya buga kudin Jabu ya saci Gonjo yayi kaza. To aka karanta Alga ta mala wannan cassette din ka ne nace sosai nace ni sun rage min ma ni awa 1 da rabi nayi. To sai jikin sa ya fara sanyi. Yanzu duk wannan maganganun da ka fadi akwai hujja nace kai baka ji ina fadin littafai ba yace nace ga littafan nan nazo da su buhu biyu a dawo da cassette din duk abin da na fada a tsaida cassette din a bude a karanta sai yace a su sulhu ake so ai sai nace ban yadda ba nace kai zai yi sulhu tsakaninka da barayi a zariya yace a nace to waɗannan ba sulhu